ko ba ta dona wai ya ke ci wai yanzu ba ga sauran dan iskan yaron nan wai shi aka ce ya fara comedy ya fara waka kwalabin nan ne ba san abin da yake bai ma gawo ba fa ko an ce ya fara waka ko wallahi da kuma in ce ban maganin shi shekaran jiya ne kai wallahi jiran shi ya zo ko da ba hanyar shi bane nan ba kula yake bin nan go dake dama nan ne ba can bane layin gidansu ta can kuka nan ba ai can ai muna nan hasiya zai zo na ai kada kula wallahi ta ce da mu waka tare mu bi tare da shi wai yaran ne ta bi je buga shi je buga shi wallahi kamar na kace ma ba dai ne mu wallahi tallahi kai ka sani wallahi na zama sai wannan kan manta ta ma burge wallahi kai ka sani dai na zama sele yanzu sabuwa kai an yi sabuwa dan bala'i latest one ban waya da Allah mu dan ji sabon waka ko sabuwa kai za ka ji ta kai na ba ko sama fani fa in ji ba za ka ji ta ka zo na mana ai yanzu ka fara kawai ba yanzu ka ina daɗi sanya abin ya sha masa kai wai ya haka ne ko kaya mu jiki ko ya magana kun kan ta musu daɗi ne hato wannan ya samu waka ce da balakes ka san celebrity sai da haka ina sun ji daɗin waka wato ainihin ku subscribe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato